ka ji kunya wallahi. Ka ji kunya. A kallon ni da kyau, kallon ni sosai. Da ruwa ba. Kai ni barin gama. Saboda tsabar kaifin basira, saboda tsabar jana da nake yi. Ana gaya ma. Girɗe ɗan ƙato a ce wai yanzu ake koya maka samun aiki ɗaya. Ina ɗan shekara uku duk wani littafi da yake tun daga aji ɗaya a aji shida na haddace. Shekara uku? To, ƙarya nake yi. Mu aji mu 157 ne. Da ni ina gaya maka a mu aji mu 157 ne, amma a mu 157 nan na gaya maka ni ne nake zuwa na 157 saboda tsabar basira.